Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai za mu fara wannan darasi namu na ilimin physics, wanda ake ainihin karantar da darussa na ainihin secondary school, senior secondary school kenan. Ilimin physics ilimi ne da ke tattare da ayoyin Allah, wanda yake magana kan kaunu gaba ɗaya, yadda yake da yadda yake gudana. Saboda haka a wannan babi na farko za mu yi bayani ne akan meaning, benefit da kuma career opportunities in physics. Ma'anar shi kansa physics ɗin da kuma benefit, amfani da yake da shi, da kuma career opportunities da aikin da mutum zai iya yi idan ainihin ya karanci physics. Ƙarshen wannan darasin akwai abin da ake cewa performance objective da ake so ɗalibai ya zama sun iya sani. Na farko shine explain the meaning of physics. Ya zama ɗalibi ya iya yin bayani dangane da me ake nufi da physics. Abu na biyu, discussing reason ko benefit na karanta ilimin physics, to amfani kenan. Abu na uku, state and explain the career opportunities in physics. Mutum ya iya zayyanawa da kuma yin bayani dangane da ayyuka da ake iya yi idan mutum ya karanci ilimin physics. Shi ilimin physics, idan mun zo kansa, wato what is physics, za mu ga cewa da can akan kira shi natural philosophy, wato falsafa ce ta ainihin nature, wato samuwa gaba ɗaya, wanda ya ƙunshi wasu abubuwa na wato samuwa na asali ko elementary principles kenan, da kuma laws, ƙa'idoji da suke gudana a wannan kaunu tamu. In course of time, wato tafiyar lokaci, sai ya zamana kenan wasu fannoni na ilimi sun ɓarke, wato sun curu daga shi kansa physics ɗin, su samar da wasu fannonin daban. Ta haka aka samu shi kansa ilimin physics ɗin ya zama shi ne yake da wannan fahimta ɗin da kuma aim na understanding the structure of the natural world, wato ya zama ya fahimci ainihin yaya ma wannan kaunu namu da kuma abin da ke cikinsa yake ya samu kuma yake gudana. Mafi muhimmi ko kuma asali na ilimin physics shine abin da ake cewa mechanics da kuma field theory. Mechanics da field theory. Shi mechanics ya shafi motion of particles ne ko bodies under the action of a given force. Ma'ana motsawa na wasu ƙwayoyi ko jiki ta fannin tasiri da suke samu na wani ƙarfi haka daban. Shi kuma field physics ya ƙunshi wato origin kenan, asali, nature da kuma yanayi, da properties of gravitational, electromagnetic, nuclear da other forces field. Wato ainihin wani ya ike ainihin electromagnetic da nuclear force da gravitational force ya suke. Wanda haka idan ka ɗauka gaba ɗaya kenan, shi mechanics da field theory shine most fundamental approach na understanding of natural phenomena, wanda science offers. Ma'ana shi yake bayyana menene asalin yadda zahirin al'amura suke na kaunu. Saboda haka shi physics za ka iya defining ɗinsa, kai summarizing ɗinsa as a physical science that deals with the behavior of matter in relation to energy. Wato zahirin karatu ne na ilimi na kimiyya da yake wato ya shafi behavior ko halayya na matter, da kuma alaƙarsa da energy. Kuma za ka iya cewa science ne ko kimiyya ne na measurement, wato na gwaje-gwaje.
To wannan shine ma'anar physics a karo na farko. Assalamu alaikum.